kira gare ku malamai magada annabawa. In ku al'umma ta shiga cikin wani mawuyacin hali ko kuma ta gurɓace ta lalace, to a tuntuɓi ɓangarori biyu, su ne magabata da kuma ku malamai warasatul anbiya'i. A matsayinku na uwayen al'umma, ku gaya macani gaskiya irin tafi sabilillahi. Abin da ya aikata cikin ƙasar mu ta Nijar zalunci ne tantagaryar shi. A ce mutumin da ya jagoranci ƙasa game da al'ummata, a zo a sa shi cikin ɗaki da shi da mai ɗakin shi, a kile su, babu ziyara, babu labaransu, babu mai ganinsu, babu wayar talho abinda zamani ya kawo, babu zuwa sallar jam'i, babu zuwa sallar juma'a. Ina batun da musulunci ya yi na cewa zalunci haramun ne, kasancewar Allah da ya halicce mu da kanshi haramta ma kanshi zalunci. Shin kuna ganin ci gaba da aiwatar da wannan aiki za ya aikuwar ɗa da ido cikin ƙasar mu ta Nijar? Wai ko ba komi ba zum da shi da iyalin shi da sauran mutanen da ake ci gaba da garkuwa da su, wai ina hakkin su da musulunci ya ba su? A aje duk wata magana, ina hakkin su da musulunci ya ba su? A kaddarta ba zum babanka ne, hajiya mammaka ce, ko wanka ne, ko kananka ne, ko ɗanka ne, ko danginka ne. Shin kaka za ka ji a game da wannan lamari? Kamo nan da hocan kirayo wanga, zamna da wanga, ku yi kuskusuniya da wanga. Wallahi a taba alasa ba ta maganin kwaɗe sai an ci. Hanya guda ce, ko ka so ko ka kiya. Wallahi wannan da ka zalunta, kai yi ma ƙarya, kai yi ma sheri, kai yi mai kazahi, aka yi amfani da kai, to aya ce Allah ke gwada maka. Babu yadda za a yi kaga daidai. Su baka labarin wani azzalumin sarki da ya ta gallaza ma mutane iya son ran shi, da ya kamu da rashin lahiya. An yi magani na, an yi magani can, kai sai da ya gamu da wani malami ya ce mai ka je ka yi nazari, shin wai a tarihin rayuwarka babu wani wanda ka zalunta ta hanyar yi mai wata karkatacciyar shari'a? Ya ce akwai. Aka ce to mahita na can gare shi, ka je ku daidaita, ka nemi yahiya a wajen shi. Haka ko aka yi, ya rage girman kai, ya samu lahiya ga jikin shi, hankalin shi da ya kwanta. Amma duk wata dabara, duk wani salo, duk wani tuggu da makirci, in shekara 1000 za a yi, sai dai kai ta ganin arka ne kana karawa, saboda baka samun kwana. Kullum kana cikin fargaba, kana zaman ɗarɗar. Shi kuma ko ka so ko ka kiya, kamata dina ta dano. Abin da ka yi sai an maka shi. Ba zan yarda ne yayi da kai, ya amince maka. Babu irin maganganun da ba haɗi a kanka ba. Ya ce ya yarda ya amince, tunda ɗan uwan shi abokin shi tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya ce mai kai mutumin kirki ne, amintaccen shi ne, to don haka shi ma ya aminta da kai, ya yarda da kai. Duk abin da Allah ya yi ka zo ka aikata mushi wagga, kaka za a yi cani ka ga daidai? Cani ba ka ganin daidai, saboda ka zalunci bazum. Babu gaskiya cikin lamarinka. Tsaron gashi nan ya taɓarɓare cikin hannunka. Ka fito ka ce ma 'yan ƙasa ka tuba, ka nemi gyara da kai da wanda ka zalunta, al'amarra su daidaita, su komo salam alim cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda duka mawada baya hana ka tashi da tsawonka.